yau ne kotun shari'ar musulunci ta ɗaya da ke magajin gari a Kaduna ta fara sauraron karar da wani mai suna Malam Bala Usman ya shigar a gabanta yana tuhumar shahararriyar 'yar wasan Hausan nan Hadiza Gabon bisa ga zargin yaudararsa kan alkawarin aure da ta yi masa. Malam Bala ya yi ikirarin ya kashe mata kuɗin da suka kai naira 396 a yayin zaman kotun na yau. Mai shari'a Malam Rilwanu Abba Kyaudai ya saurari ɓangarorin biyu kuma inda a ƙarshe ya ɗage sauraron shari'ar har zuwa ranar 28 ga wannan wata. Mun ji ta bakin lauyan wanda ke ƙarar ‘yan Murtala kuma ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan ƙara da suka shigar a gaban wannan kotu. Abu ya faru ni ne na saya ma mai kara, ni lauya mai kara, kuma mun kauta ne a kan cuta da ita mutumiya ta yi ma client ne na. Kamar wani irin cuta? Akan akwai promise alkawari akan magana sata aure shi, kuma shi kuma ya fara bada kudi akan haka, kuma daga baya abu an zama kuma karya ne. Har kudi nawa ta bashi? 396. Wasu banjiyoyi na bayyana cewa ta bayyana bata san shi ba, me gaskiyar wannan? Mun ga mun kotu samu kawo shaidu mu akan haka, kuma mun kawo shaidu shari'a sai bayanin ko haka ne ko ba haka ba ne, ko ita ce ko ba ita ba ce. Shi ma lauyan Hadiza Gabon Mubarak Sani Tahir ya bayyana mana nasu bangaren dangane da wadda yake karewar a gaban ita wannan kotu. Yau an sa ni dan a ambaci karan su jawabin karan su kuma sun jawabin kara wanda abu ne da ya jima da magan social media yana kara ta mashi alƙawar za ta tsare shi ya kuma ya kashe mata kuɗi kusan 496 ana shi da'awar wanda ko ba za mu ce ya komai akan da'awarsa ba. Me yasa ba za mu ce kan da'awar komai akan da'awarsa ba? Saboda tun farko kuma ba alaka tsakanin su, bai san shi ba bai san ta ba. Haɗuwa suka yi a ga yadda ya faɗa a Facebook. So yanzu ba za mu san meye ne madogararsa ba, dole sai ya zo gaban kotu sannan za mu san me ya kawo gaban kotu me kuma zai gabatar a gaban kotu. Shin akwai alaka ma an san juna? Duk wannan ba za mu sani ba sai ya kawo gaban kotu mun mishi tambayoyi sannan mu bar kotu ta duba ta gani shin me ya dace. Ku a bangaren ku ita ma bata taba ganin shi ba, bata san shi ba. Ko alama ba san inda yake ba. Sai ma dai da ta zo aka ce mata ai ana karanki. Ba san shi ba ta da alaka da shi. Ba ta taba ganin shi ba. Kuma abu ne da mun sani duk wani wanda yake da wani ko mukami ko makamancin haka akan buɗe accounts da yawa da sunan shi. So idan ya je ya haɗu da wani ya cuce shi a can wajen, amma ita dai kan ba ta da alaka da shi, ta faɗa a gaban kotu ba ta san shi ba. Wadda ake karar Hadiza Gabon ta halarci zaman kotun na yau, sai dai an yi ta allon baku tsakaninta da manema labarai sakamakon rufe fuskarta da mayafi da wasu makusantan da suka yi, inda wannan hali ya hana manema labaran samun damar jin ta bakin nata. Haruna Ibrahim Nasarawa daga Kaduna a Najeriya.